roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai musamman na zamani to Twitter da kuma sauran kafafen yaɗa labarai musamman na YouTube kuma musamman wannan tasha ta Habib TV. A kwanaki kaɗan da suka wuce mun kawo labarin nan na bidiyo na Maryam But wanda aka fitar a kafar sadarwa ta Twitter, inda daga bisani Maryam ɗin ta fito take zargin tsohon saurayinta ne ya fito da wannan bidiyo nata na tsaraici. To ko bayan da wannan tsohon nata mai suna Diesel ya ga wannan sako nata ya fito inda yake nuni da cewa ya ba duk masu zargin shi awa 12 domin janye wannan zargi ko kuma ya maka su ga kotu, inda daga bisani muka ga Maryam ta ƙara fito da wani bayani cewa wata ƙawarta ce ta ɗauki wannan bidiyo a asirce shekara 3 da suka gabata. To sai dai a labari da muke samowa daga shafin Diesel na Twitter yana nuna cewa biyo bayan ƙin bashi haƙuri da kuma janye wannan magana da mafi yawancin wanda yake zargi suka yi, ya riga ya maka su a kotu bayan tattaunawa da lauyoyin shi da suke kasan waje da kuma na Najeriya. Shi dai Diesel ya shigar da wannan ƙara kotu ne kan bata mai suna da aka yi da cin zarafin shi a musamman yanar gizo, inda akalla yake da tuhumce kusan guda 7 ga wannan kes ɗin. Tuni dai kotu ta ba ma 'yan sandan Najeriya umarni da su tafko wa'innan mutane guda 6 domin miƙa su gaban kuliya. Waɗannan mutane haɗa da Maryam But da wasu mutane 4 wanda suke shafin Twitter, wanda suka haɗa da fitaccen mai Twitter nan a tsakanin Arewa kuma wanda ke kare muradin Arewa, wato Wasfafin. A bayanin da Wasfafin ya yi a kafan shi na Twitter ya yi nuni da cewa in dai har Maryam But za ta fito ta ikirarin cewa ba ita ta yi wannan rubutun a shafinta na Twitter ba, wanda shi ne ya lallai ya tabbatar zai je gidan jarum. To sai a daidai lokacin da 'yan Twitter musamman 'yan arewacin Najeriya suke ta cece-kuce game da wannan takarda da Diesel ya sa a pejin shi na Twitter, wasu na ma Wasfafin da sauran wanda aka tuhumta jaje, inda wasu kuma suke mai Allah shi kara. To mu dai anan za mu jira ne ga lokacin da 'yan sandan Najeriya za su kai wa'innan mutane da ake tuhumta gaban kuliya. Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.